cikin Afirka an samu wasu ƙwararrun mazinata wanda ana ganin a tarihi akwai wanda suka hisu ko shakka babu, sai dai ba su bayyana ba, su waɗannan su ne suka bayyana. Cewa wani mutum a Gine an same shi kaɗai, babban mutum ne a garin, ana binciken shi ne ya yi wata badakala ta kuɗi, amma cikin binciken da ake sai aka samu a kwamfuta akwai bidiyo wanda ya ɗauka na matan da yake zina da su a nan cikin birokin shi. Kusan sai da aka samu bidiyo kusan 400 da mace daban-daban, kuma duka ba mace guda ba, mace 400 aka samu. Wannan wanda aka samu kenan, kuma iya wanda ya yi ɗauka ya sa a cikin kwamfutar shi ya adana. To sai bincike ya canza salo, allura ta tono galma. Da ana binciken shi game da badakala ta kuɗi, yanzu sai aka samu ya yi lalata da fasikanci da mace kusan ɗaya bayan ɗaya har mace 400. To ba ma mata zalla ba, a sai zamanin matan yawancinsu cikinsu akwai matan manya, sai da aka lissafa kusan ministar guda 20 wanda akwai matan shi ciki, yadda aka lissafa wanda yake shine shugaban 'yan sanda gaba daya akwai shi mata shi ciki, aka yi ta lissafo manyan mutane waɗanda duk suna ciki. ɗan uwa musulmi, a nan cikin Afirka ba turai ba, a cikin wannan satin kuma hallau jiya kuma wani tsoho ya bayyana a nan Najeriya, ɗan shekara 72 wai ya ɗauko hotunan mata waɗanda yake fasikanci da su duka ya sanya a shahin shi na Facebook. Duk wanda ya taɓa yin fasikanci da su gaba ɗaya ya ɗora ɗebo hotuna, da bakin shi ma yake cewa wai shi bai yi tsammanin abin ya dame su ba ko ya zama matsala, ya yi tsammanin za ma su ji daɗi domin kamar yana tallata su ne, wanda yake nema shi ma ya zo ya yi da su. Shi haka ya faɗi, tsoho ɗan shekara 72. ɗan uwa musulmi, wannan abubuwan sun yawa. Wannan yana nuna maka wato fassara abin da ke ɓoye wanda bai bayyana ba. Wannan mu'amalolin da yawa daga cikin mutane wanda ba su da kai gani suke wai tsanantawa ma ne a ce sai an yi ta magana kan wasu abubuwa, wannan da zahin kai ne, ai musulunci ba haka yake ba. Wasu haka suke fassara abin. Da haka menene sauƙin kai shi a wajen shi shine ka zama soko malam zuru, diyarka tana iya yin kowane irin shirme, kai wayayye ne, kai ba ka da damuwa. Matarka tana iya zuwa kowace irin biro, kowane irin ofis, kai wayayye ne, bakka da damuwa. To a ƙarƙashin haka abubuwa da yawa suna faruwa wanda wasu sai yau matubulas sara'ir, sai ranar tonan asiri. Wallahi da yawa daga ciki sai ranar tonan asiri. Mata suna ta yawo, su je ƙauyuka wajen koyarwa, su je ina. Wata mace ita za ta je mushanni abokanin karantarwanta su kaɗai ne za su kama gida guda su kwana gida guda, cikin gida guda, shi ya baro tashi, ita ta baro nata. Da haka dai a takaice 'yan uwa, masibin da matsalolin da fitintunun suna da yawa. Allah ya tsare al'umman musulmi, Allah ya ba mu kariya da rahamar shi.